It's Pedro, the awesome producer. Allah ina neman wanda zai saya ni ko kana saya ne? Ban ji ka ba me kace? Waya. Waya wace kala ce? Mu je dai ka ganta. A to mu je mana ai ka san mu da yadda sayarwa muke yi. Ga waya. Okay, na ga waya fa. iPhone 6 ce kenan kace min. Ita ce nawa zaka saya? To wannan zan ba da 700 kawai. Ba sai ta an ja magana ba 700 kawai zan bada. Ai ba ta sata bace, kamar da ka ta sata. To ai iPhone 6 an daina yin ta yanzu. Ka bar ta kawai mu. A to yanzu daga ta zauna. Yanzu kawai waya ba sai an tsaya an ce ku ce ba kawai zan bada 5,000 kawai. Mallam ka tsara sai da ma waya. Idan ba ta ba haka ni zan wuce kawai. Ai na ga ina magana ne. Ka san abin nan fa sayar da sayarwa nake yi ma. Kuma sai a hankali gaba. Amma ai ba sai ko mai raba ji dadi. Kai ne mun ta kawai za mu haɗu gaba. 2, 3, 4, 5 to ga 5,000 ɗin lissafa don ka a samu matsala. Yawa 5,000 ne. Yawa to shi kenan. Ni ma barin je yanzu na sai wannan barin je cika mai kuɗi. Ok to lafiya lau. In ya gaba ka shi ka. Ok to shi kenan ba matsala. Yau sai ka dawo. Abokina dan ba ni wayan nan. Ai waya ta fita daga hannunka, waya ta zama tawa. Yaushe aka yi hakan? Ban gano shi aka yi hakan. Ni da waya ta aka zo ka ce wani kai baka da hankali ne. Kai in tsige naira 5,000 yanzu in sai waya a gaban kanan wurin ka ce ka dauke mutane ne. Cikin banzan ku da na ofi na kan bura uba. Ka kusan darajar kuɗi? Kai kana da hankali Kai mallam ba ni wayata. In baka wayanka. Kai mi ga tsayin ka mallam da Allah. Kai na mutane wayo. Lalle ba kai ka cika cikakken mara hankali wallahi tallahi. Ina zo na ku cinikin waya ta zan ba. Wato mara hankali ne zai tsige naira ɗai har naira 5,000 ya siya waya ya zama mara hankali. To wallahi sai ka bari. Soyayya mai katare yau na samu cikar muradina duk sarari soyayya ta ba gane yada ba ya muyin so shi kullum bai san hasara ba na shaida so baya karko cikin zamba